Babu, in shekaran jiya naira 30 ce da ni yanzu haka ma ciki na ya kasan yakin koda. Naira 30. Kada ma da naira 30 ni kwana nawa yaushe ba wayar ma ba kira na ake ba da za ka taimaka ka ban 30 din ma da mu. Ina akan me? Yanzu dan Allah saboda ai tun da kaga su malam liman a cikin majalisar ta mutu abu gari yayi cuta wallahi. Zaman da muke sai da ka gefe wani liman yanzu ai aminta kan mu da kai ka fita liman kai. Yanzu ko dan gidan mu ne dan gidan waye ba za ka kaje fa wai dan gidansu to ni ba dan gidanmu ba ko tare muka fito sai na kwace wallahi. Wai ma menene yake faruwa ne? Yunwa muke ji kuma na ce na ji ba na nan. kana zo na hirar da muke ka cewa ka san abin da muke cewa ka san me abin da za yi wannan batirin wai ka bani shi za mu je mu samu aka siyar sai a samu a sa a bakin salati ina da kawo mana da wanda alaji yau wato ka ji ma kenan za ka ma za a yi kai tun da muna fama da talauci yana da kudin burodi na ce ai ka ga da babbanin ka zai kawo mana sai a rama wani abin shugaba na ce shugaban ka ne shugaban ka ne ɗan majalisar nan ka san gaba ɗaya 'yan majalisar nan tamu mayun wata ne. Tashi da ganin tashi. Ka tashi wallahi ba ka ba da tashi. Dole ne ai. Iya Allah na. ta je zo To ku tsaya mana ku tsaya nan ba yanzu a ci wannan. Ka san lallaba su za a yi. Riƙen wannan kai. Kai kuma riƙen wannan. Kuma rike. Bari ma farka shi za a yi. Ni ko gayin ma in ka ba wannan mai madara ne daga Egypt ya zo. haɗi kan da wannan ma ba zan baka ba. Yan mana. Wannan bari ya juku. ai ya jiku a ciki shine. Idan kun ci Allah ya tsina. Billahi lazi abincin nan dai. Ai ba za ka ci ba. Ba za ka ci abincin nan ko zindumi ba za ka ci wannan abu. Billahi lazi ba za ka ci ba. Wannan fakin da ga ji. Sai dai matsoraci kai. Sanni Allah. in yi ƙasa Abincin nan. Ajiye shi mana daga sai yanzu fashin abinci ko fashin abinci. Allah ba wani kana ja da hukuma ko. Allah kan abin kai. Wait. Ka san yanzu ana sa guba tun da ya fito wallahi mai kyau ne ba. Wallahi ba za ka ci ba yalla bai bari. Yalla bai ka bari. Ka ga abinci.